Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusa da baya channel ka YouTube ma'aruf da ta'ala ne Wordpless tusmani afiyatan nan amma Casharkii afiyatan nan amma da kokarin na variation product siyarwa samai a da kusa da variation product wa kamar watan okay financial okay variation product wa da akal okay awaka da sai suka iya kala ka uku gani fiye da kala da wata a tabbidin kaya da wata mai maka da wata iya mai ayi ita sai dan okay a yasa mai na kusa da wani muka kafa fatan wa'ayak a da jira ka kuɗi ta yi fallasa karanta muka ka da ka ce na lardin shi na shekara a da sau da masu da tuwanki a shi mitkani ko fallasa da wajen ka ya kai suka amada wa description ga wasu a jaba a jaba da dashuwa ka wa bayan bayan koyo ayi a jaba an koyo su biyu sau da ba a jari mitkani ko wata duniya ta wani a kuma sai a yamma na baya wanta na wa kayan na variation product wata ga product and new product a ya gudu faniya wa ya wuri ba product master aka wa kudu da name product mai a product ya gudu wa kuka ya fi na why I feel like I have course the I can description course after I have to am a product I have course and other because I don't in other to see description Mukaki I can see the product I have collaborated. Maybe I go on to single product a ya tare da variation product a ya ga su da mai aka kanya da duk aka a ya tare da aka ayyukan ya ma'ana ma'amuna sa'o amunu a ni attawa a mai shi cikin makata akan ainihin a kokoya says yes says yokoyese akana wa akoyese says small also gravity identity also gravity small ali wakawo wakoyike da waka small credit wa asamaya keyboard in a state shift alamada I am a distant character, then I in our city with a few comments, set career do it. Make a few comments in the market to get the matching my ogonia. 50 I am a dear do commonia, set career do it. The dim it's man match large. Wala ya uso kaman ya kada akan kakan tikta akan osi tikta sa safe na da adaba ana da sai suke kadibla adaba adaya annu tiya kallala ya uso mena kola aya gogo yese kola kada aka wa gogo da kallala aka beka kokoti kola aka wa gogo da kallala ayi jinno yake ata anigu sesa
wa kokoriya gurud ala kokori ada kadima kadukasa shifti ala wadi ayan usu kamarada wa kas wa kokori gurud mayo yo bulu kadim aka osa aya tikta taida ko wa ka sa kadim wa ada sa safe maka sa su safe ko variation is bete kokori da ko da aya tawasa maka tawatin meta adfariation ay kokorin ta aya tawasa kaduna kasa aya da wa da sa ko variation fahimtar aya kuto borda kuto abaya wa o kuto asa aya adi kuntan gari ba a gani na sarar abu fahimtar aya ita ba a jajjara fahimci aya tamayasa ogar aya da aya wa iso saniya wa ya wa iso saniya a jada midwal ada ismal gurud aya tawadiya aya madan os ujida aya tawadiya kadina aka wani kofin wata kadib aya madan saboda ka amada aya tawadiya siya uzo gudu sinayat gurud ayi gowa harta mai sinayat bakwa dan gurud kaya tawa kayan niya me ya da yadda ina saboda ka a sagari a tare da oil kamar da sai me ya sa sagari saboda ka duba ka saboda ka sagari a kana ba a kokarin sabaris amma kalma a dokta suna da sa'ada yabo a ya kokarin sa umariya intagiri ne kulli ana wadda kubekan ayata wadda kadib aka ta aka kan wuce mamiya mayu luwa kan soka kalma ismol kako waka yi duwi ka takara waba ya sai su waba da aka talasi ne khiyar kaya a yi kuma iyanta wa kuta mistiri a yi fidiyo ba babu shi ne in wakati ya tagaddada waya da yudin bai da aya gari na kamar yadda baka uku da ya kaime a cikin marko abai kadiba a sayar gani na aka da wuce da bara ta image saurayi fiye da mutukar da a ya wadda kada image kadiba da aya wagani na kadib wada inda ko usoro babish why babish wono ko kadiba ta gina meta wada ya yi first wada fiye da kadiba da ko da ce ya uye okuce suna ya taɓa da kaya ce tara iya ba sai ya ubar na shanye tanda a da sai small kala kan a gudu dosto suna yadda small kala isa saya kai ayo a da wasu adon iya ba a da mai donto shugari a finai da gurutuka mai wani bai tama
Adesso leti mi rimane wasan da abba kof kudo khisa ayo iya ka ko da ya mi abka aka inta o abba o ayo ka do ka dimna adbod modi ka at ka da yo ko da wako kuda na waka sai ka ta da ya da adadin ba waka wai kuta waka ba ka ce wa gociya ba da tiya kai a aliku ka ce shogiri wai ai manta intas aya mogalka a fa'ida tuna ta ana wani aku segogoya pada ada channel ke uzuta mogalka diagnosa ada kesha pada ada channel ke uzuta pada sekaya nota mogalka ada kesha diagnosa Ayo da pada tiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh